ta mai wallah wallahi kaga shekarun ka suka dawo. dan sa almakashi da nake ko na sa almakashi na dan rage shekaru na saboda na shigo Niger kuma ina wa shugabannin Kannywood na Kano kowa ya faɗa matarsa za ta dafa buhun shinkafa za a kai mata amma fa a nan mutum izo ya ci imori tsaya aka ce akan kwano ɗaya ma za a harba mutum to in mutum ya cika cikin safa aka cika cikin kakan kakal to shi ma karka je boda kana ne za a gano shinkafa ka ci. Assalamu alaikum ni gida zan shiga akan me zakar gurin mata me hadin ka da ita jaririn ga da Allah yayi in an kwantar sai an tasai wannan jariri a tashi to in yayi tutu sai an goge in yayi bulbuli me bulbuli sarkin waka tumbuɗi kenan ƴan yara na tumbuɗi kenan to kai Allahu akbar yanzu iya kaga ita ta mun ka taho a raba ta Allah ne mai kamar kadara